gamsuwa. So da marar maza Maker Productions. Tunani na da yawa akan so da ki haƙura, aminta ta fi sha'awa a yau ni na kasa maza. Tunani na da yawa akan so da ki haƙura, aminta ta fi sha'awa tsaya in ka kasa maza. Littafina nake son buɗewa, amma zauna waɗan tattaunawa. So ne ƙauna idan yayi ɗorewa, da muke auna ke manugun zaunawa. In kin amsa ke ce ba canzawa, ni ne kankat makarfin ruhinki. So da ni da ke Karbu so rike. so da ni da ke Karbu so rike. darajar ki cikin ruhi ba ta misaltu, ma'ana ki ji tambihi kyawa azantu. Riki so ki bi tarihi dan ki mutuntu, daga ninki na san tabbas kin yi karatu, ma'ana ki ji na ta ba